amma na ga fa an cika ma a kai din ba. Mutum da mutane ai da masu bai. Har yan ajin mu da yawa masu zo. Ai ko ne. To, ni barin zo in tafi ko? A'a. Tafiya za ka yi? To baka bani gift din nawa ba. Au, gift? Ah? Wallahi na manta shi a gida. Kai da ma duk shekara kowa sai ya ga ka. Kullum duk shekara gift ɗinka a makare yake zuwa. Yanzu da tunda na riga na manta barin sauri in je gida in dauko. Kowa ya bada gift ɗin shi kai baka bada na. Yanzu dai abun akwai in je in dawo. To kaga ka bar shi gobe ka kawo mun kawai. A'a, gwara din je ni yanzu in kawo ban san ma ya kwana saboda me ban taba siya miki ma gift ta burge ni kaina irin wannan ba. Zan so in je in kawo miki ta yanzu. Kawai ka jira ni malama in je in dawo. To shikenan. Kai, ai ni ba ni da ko sisi ma. To kuma wallahi gaskiya yana ba da abin nan yau yana dauko abin nan. Abin da za a shi ne bari in yi gudu kawai in je in dauko abin nan. Kafin dare dai bari in yi sauri in je in dawo. Sadiq ya aka yi? Ya kuka ji da taro na birthday naku? Sadiq, ya na ganka cikin fushi. Bako. Me ke damunka? Bako. Ya za ka ce mun ba komai kuma na garanka a ɓace? Ni alamin ne ban yi da shi ba. Dazun nan kafin ya fita na gan shi ya riƙe hannun mu ba. Ya riƙe hannunta? Hakan ma dan ma wai na yi zo gurin ne da yana yin kurin rungume. Ya rungume ta? Hakan ma cewa zai je ya dawo. Zai je ya dawo? Hajiya ina kike? Irin sakacin da nake magana kenan kullum ba a tsayawa a yi nazari a wannan. Jaka ka kira mun muhibban. Hello? Ƙaura ina kake? Ka yi sauri ka zo gida ina neman ka. Ka zo da shirin kwana, a nan za ka kwana. Tun ba yau ba abin da nake kuka da shi da ya sa na tashi daga wancan gidan na dawo wannan gidan yaran nan da yake fitinan ne sai da ya biyo ta zaga abin da zai yi wai kai ina kuce ne ba tun da na tura ka je ka kira ka ba aminiya. A ba ka shiga wani zuwa Me ba rudo? kai ba ka shiga To kai duk kai waye kai da kana ne. kuma kai waye ba ka shiga kai ne kai ne mu hawa da amana ko na waye Alama na. a ba fa ne ba Yanzu ba kai ba jin da ko aka ga ban da ko na agogon da. ko ma me ne ba ka shiga ba ka shiga bane ba ka shiga ba yau kuma Malam gaskiya yana shiga gidan nan. wallahi ba ka shiga ba Malam ka ba ka ji ko kai wallahi ba ka shiga ba Kai? Ya fasa ma agogo na fa. Alamin lafiya ka zo nan ka zauna? Wa ka tashi ka shiga daga ciki. Tashi ka shiga daga ciki.
wani yaron ko kai me ke nan wai kai ta ci kawai Allah kaga malam ni ba hunka na zo ba ka gane ba ruwan da kai kawai malam ba ruwanka da ni ma kai ta ci kawai Allah ba magana nake ma wani wai na za ya zo gida kana nan shiga kawai malam ni ba ruwanka da ni kawai ba ni ba kai kawai ni gurin masu gidan na zo majiya nake su fito magana da su wanda na zuwa wanda na zuwa Aminiya. Kai, me ya same ka a kafa ne na kana da kirisa? wani mai mashin ne kawai na gurin cewa ya bige Maza ka je ka shirya mu tafi asibiti. a mi ba wani ciwo bane ba kawai bigewa ce kuma zai warke Sai Allah. Aminiyata ne da ke nai sabo. Ni sam ba zan so a ce mu rabe ba. Kai, Alamin. Fito ka ci abinci. ni a ƙoshe nake Maza ka tashi ka fito ban san iskanci tashi ka fito ka ci abinci. Zan yi rayuwa. Aminiya. Aminiyata. Ni akan soyayyarki ko kuma kare haƙƙinki ban yarda a yi mini ko menene inda ya kanki ne ha ha aminiya aminiya. Muhibba, wai me yake faruwa ne? Ba komai. Na ga dadi yana fushi da kowa a cikin gidan nan. Ni ma ban san menene yasa ba. Wai na wai kini. Da waya ta. Dan a gamin da Allah ne kira na abi. Sai ban da nan ban alami. Ina zuwa. Aminiya masoyiya hasken da ke idaniya habibiya yegin biya ki kauda zance na makiya ki gane ni ne naki wanda ke kaunar ki iya wuya ba za mu rabe ba iya wuya ba za mu rabe ba da ke aminiya. Muhibba, ki yi haƙuri akwai abokin shi dan Bala da ya anshi nomba na. Amma ni ban anshi nomban shi ba, idan muka yi waya da shi zan haɗa ki da shi.
ko 13 14 Alami magana fa nake mu Alami kuma kai shu na ce ka yi komin su fara ka zo kai shu kunan ti 13 14 Alami mai me ke da mu ka san dai kai yanzu aboki na ne aka ba a gani me yake da mu kai je ka ofis ko ka zauna kawai ka zo ka ga ma kuma kawai ka zo ka wani takun kana wani kallon gajimarai ni kadai yana yi fis da motar nan na haɗe in kana ganin kamar wata kuwa kake mu da malam wata Alamin. Ya kuma na ganka ana a zaune. Wato, Al'amin, dama ina so in ma magana. A garejin nan ba abin da kake. Ba abin da kake tsinanawa. Ka sa tunani a cikin kanka, ka sa me yake damun ka ne Al'amin? Kamar ya ba kuma ga damuwa na a tattare da kai ka sa tun ba abin da kake a garejin nan. Ka je gida kawai, ka je gida ka huta. Kawai. Kaji. Lafiya kala wallahi. Lafiya kuwa me ya samu Al'amin? To wallahi ni ma ban sani ba dan naga baya cikin hayyacin shi tun jiya da yamma da ya shigo gidan nan. Na tambaye shi kuma ya ki faɗa min. Gashi dan dai na turo shi gida na ce tafi gida. To babu damuwa, na gode fa. Yau. Hello, ɗan Bala kana ina ne? Oke, a shago? To ka zo gida yanzu nan ina neman ka. Ami ina wuni? Lafiya, kalau an yi da lafiya. Allah lafiya kalau ya gida. Lafiya kalau. Ni kuwa ɗan Bala in tambaye ka ma. Wai me ya faru gurin birthday din nan ne dan naga Al'amin ya dawo cikin gidan na ran sha ɓace sannan kuma yana dingishi a kafansa. Na tambaye shi kuma ya ki faɗa min da na shiga ɗaki na tarar da shi kuma na tarar da shi yana kuka daga gani na share hawaye nayi da shi ya faɗa min abin da ya faru amma ya ki. Shi yasa na ce bari na nemo ka wata kilka ka san abin da ya faru. Al'amin din kuma? Mana. To gaskiya ni dai lafiya na baguna kuma kusan kowa ya watse lami lafiya aka tashi. Sai dai shi da mai ma na bari a wajen. To sai dai ko in bayan na bagun ne wani abun ya faru. Amma gaskiya ba na tunanin wani abun ya faru. To shi kenan. Yanzu dai mun yi waya da Ɗanladi ya ce min Al'amin din yana hanya zai taho. Da haka ni fita zan baka in ya to kaga kai sai ka tambaye shi. To shikenan Ami. Allah ya sa dai ba wata matsala. Nagode. Yau. Bari in jira shi. Amma shawarar kai nake gaya ma ajiyar nan na kirawo mai gadi. Aka ne yaran na shi. Ai ko ka san menene? Wallahi an raina mana hankali. Wai ba kai ne masoyinta ba? To me yasa ta ɗauki cik abu a bare? Dan an raina maka hankali. Kai ni ka yace ma shawarar nan je ku su kayan shi. Yau sharwa shi ai sai ya yi jiwa zai. Ai dadi matsalar shi kuma ɗan raina hankali. Tun ɗazin aikin shi dadi ya ginawa. Kuma mu je da kanmu. Je mu dawo.
zuwa yau ita Kwamiti. kuma kuna da kwamiti a nan Akwai su mana masu hana ruwa gudu ba. Mu je. Elam boy, Sunana da body from Mr. Lada. Natana, how I feel, ranakun da ba kenan, sai hawaye ya ta zuba. A tunani na shi kenan, cikin dare ba na bacci, da rana bacin abinci. Wayo ni wai ya zanyi, a zuciya bacin sanyi. A ko ina na je, gida waje, tunani na ke ce. A komai za a ce, ina wuce, wuce wuni na yi dace. I don't wanna lose you no more. I didn't want, ban ji daɗi ban son sake rasa ki. I didn't want, ban ji daɗi. I don't wanna lose you no more. I didn't want, ban ji daɗi ban son sake rasa ki. I didn't want, ban ji daɗi ba. Ina tuno how I feel, ranakun